Da nu. Ei, ai, kai ba zai dauka ba. Ga wannan na kusa. To a ji cire wasan nan. Ga wannan complete ya gari. Bari dauke. Aba, babu liya, ce kira gani. Sai ke shi. Oke, bari kawai. Ga wannan. Abu dauka? Zai dauka. Kadan ne ma. Ba wanda ba zai sawo ba wannan. An ji zafi yana aifa karɓe jalamma. Yalla ka fara. Kun sa istafin lashe ni. Tima. Sai baba. Sai baba. Ba balle Yakuba, na? Alhamdulillah. Ji yo. Ina waya na yanzu fadin da ake neman sabuwa. Ma'a ƙarfi don kulibi. Sabi su ne don na tren kula da wadda.